Alhamdulillah rabbil alamin, tattaunawa ta kasance cikin nasara da ba mu ƙwarin gwiwa ma, saboda sun san sha'anin mata da ƙananan yara kusan abin bukata ne. Kusan alhamdulillah duk abin da muka nema ya haye successfully a nan majalisa, tare da ba mu ƙwarin gwiwa. Sai dai dan canje-canje kaɗan da muka dan samu, rage dan wani abu daga wani guri mu dawo da shi wani guri, wanda kusan abu ne wanda ya shafi kamar child protection ko sha'anin yara ƙanana da za a kula da harkokinsu, wanda mun sa kuɗaɗe da ɗan dama a gurin. To sai aka yi wata 'yan mantuwa, kamar guraren da ake koya sana'o'i a local government, duk da cewa mun sanya zancen gyaran wasu daga santoci, to amma mun dan yi mantuwar cottage industries ɗinmu, wurin da ake wato dan masana'antun matan suna da dan bukatar wata kula ta musamman. shi ne kawai abinda muka yi, rago dan wani abu daga wancan sha'anin kula da yara zuwa wannan gyaran guraren sana'o'in mata a local government, shi ne kawai. Amma kuɗi na nan yadda yake. An ware ma'aikata ta miliyan 780 da yan kai. Alhamdulillah kun ga mun samu ninki da ƙari a kan baya, saboda dama kamar me za a fi mai da hankali wajen yi da wannan babban abin da za mu mai da hankali dai kan empowerment na mata, yadda dai za a taimaki mata da yaran su ƙanana, da kare mutuncin ƙananan yara, sannan da kula da gurin masana'antun local government ƙauyukan nan. Dan dai kusan ni mu idanmu yana kan zancen grassroots can ƙauyukan nan, yadda za a gyara santocinsu, a gyara guraren masana'antocinsu, tunda muna da injina masu kyau, kawai rashin operating ne. Kusan sun zauna shekara da shekaru by operating injinan kamar su fidda mai, injinan shinkafa da sauransu. Duk da cewa yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya bamu dama mun fara tashin injina, har an fara man kuli a Gaya. To alhamdulillah kusan dai mu dai abinda muka bada karfi sosai kenan. Grassroots ƙauyuka za mu koma mu cakuɗi da su a yi aiki sosai. Wannan budget ɗin da mutanen karkara, kusan kasafin kuɗin bana ya tafi karkara ne sosai. Insha Allah ta'ala za mu koma karkara domin mu taso da matan mu su fito su koyi sana'o'i daban-daban, kuma a taimaka musu da jari insha Allah. me yasa za ku koma karkara? Saboda nan ne gaskiya, nan ne zahiri, nan ne kuma in ka taimaka za ka ga fa'idar taimakawa. Birnin ba a abin ne yayi su wayayyu ne sosai, kuma ana dan cakudawa, za a dan tsitsinto. Amma yanzu dan birni ka zo ka koya masa wata gulli su haka bashi ko 5,000 ko wannan ka ce zai ma wani abin kirki, in dai za mu fuskanci reality. Amma mutumin ƙauye duk inda ka je ka bashi, mutumin karkara ku yi haƙuri, ni ma ita ce, inda ka je ka bashi 10,000 ka koya masa wata sana'a da zai yi, to zai juya ta. Inda ka bashi wata yar akuya ka ce ciyar ya kula da ita, zai kula da ita da sauransu. Mutanenmu na birni kuma dama sun sani su yawanci masu sana'o'in ne, sai dai a dan taimaka musu da ƙara bunƙasa sana'arsu, kowanne da